Hello mai gida kana baro, abala fa ya gagari kowa. Allah malam saurara ka ji. Waye baka izinin shiga gona ta? Ai ni bana buƙatar izini idan zan shiga gonar wani ballantana ma kai. Kada ka sake ka yi wasa da rayuwarka. To me zaka iya ko dan kaji ana ce ma mai gida ne? Ka bi layin ka ban layi na. Kalalla ba za a ba ko dan kaga ana girma ka ne wai. Kai ne kaje gaya mu irin wannan An maganganun. gaya ma duk abin da zaka kai ai ba tsoron ka ake ji ba. Idan ba sai na hana ka baka ce shege ne. Wallahi ƙarya ne baka isa ka halaka ni ba uban waye kai. Na rantse da Allah ka kiyaye haduwa ta da ni da kai. Idan mun haɗa akwai abin da ka isa ka mun ne waye kai. Har za ka kalle ni. Uban waye kai da ba za a kalle ka ba in kai wasa ma na sa an halaka ka. Yaushe ne wannan lalacewar? Kai za a tambaya. La. Karilla kai mutane shiru ko ka rasa rayuwarka. Saboda me yasa ka ci ma ƙasa bashi? Saboda ko bayan na tafi kada a bar kura a baya. Don comedy mun yanke shawara za a aura ma Amal. Ka gama cikin shegen a zo a nana mun. Ko ba za ka aure ta ba? To bara in kira Sarki Adi. Dama shirin da kuka yi kenan. Hello Sarki, zan zo Kannywood za mu yi wata magana ne. Duk sun da ido hudu da kai, wallahi sai na kashe ka. Mai girma shugaban ƙasa barka. Barka kai. Mai girma shugaban ƙasa al'umma tana cikin wani hali. An ce ana ta kai ba a ta kaya. Mutane sun ce mulkin ka ba a yi musu komai ba. Haka ake gani. To dama aka baka kayi abun da zaka amfana. Saboda me yasa ka ci ma ƙasa bashi? Saboda ko bayan na tafi kada a bar kura a baya. Da rayuwarka. To me zaka iya ko dan kaji ana ce ma mai gida ne? Ka bi layin ka ban layi na. Kalalla ba za a ba ko dan kaga ana girma ka ne wai. Kai ne kaje gaya mu irin wannan An maganganun. gaya ma duk abin da zaka kai ai ba tsoron ka ake ji ba. Idan ba sai na hana ka baka ce shege ne. Wallahi ƙarya ne baka isa ka halaka ni ba uban waye kai. Na rantse da Allah ka kiyaye haduwa ta da ni da kai. Idan mun haɗa akwai abin da ka isa ka mun ne waye kai. Har za ka Babu matasan Najeriya fa babu aikin yi. Ina so kowa ya ji a jikin shi. Yanzu baba rigimar da ake a Sokoto me yasa baka je ba? To mutum ba sai ya sani ba zai je. Ke kana tunanin baka sani ba? Ba a sani da mu ba. Yanzu baba abin da aka yi ana ganin yayi daidai? Me za mu yi fiye da wannan? Kayan majalisa. Mai sana'a labari ya zo min za a ma auren dole. A dakata laifin alinuhu ne. Wallahi ba za ta yiwu ba. Ko ba haka ba ne? Kwarai kuwa. Mu 'yan comedy mun yanke shawara za a aura ma Amal. Ka gama cikin shegen a zo a nana mun. Ko ba za ka aure ta ba? To bara in kira Sarki Adi. Dama shirin da kuka yi kenan. Hello Sarki, zan zo Kannywood za mu yi wata magana ne. Duk sun da ido hudu da kai, wallahi sai na kashe ka. Mai girma shugaban ƙasa barka. Barka kai. Mai girma shugaban ƙasa al'umma tana cikin wani hali. An ce ana ta kai ba a ta kaya. Mutane sun ce mulkin ka ba a yi musu komai ba. Haka ake gani. To dama aka baka kayi abun da zaka amfana. Saboda me yasa ka ci ma ƙasa bashi? Saboda ko bayan na tafi kada a bar kura a baya. mu Tinubu za mu zaɓa. Alhamdulillah. Subhanallahi sannu. Wallahi in ka zaɓi shugaban da zai zo iya haɗa 3 da 4 to za ka zo kai malangarin. Kwarai kuwa. Amma shi ya kamata mu zaɓa mu 'yan Najeriya zai fi kawo mana ci gaba. Gaskiya ne kuma nan ka zo da magana wallahi. Amma me sunanka? Ni sunana Atiku. Atiku babban suna ne ai. Na
Na gode Adam ba. An taɓa mare ka ranar Monday? Saboda me yasa ka ci ma ƙasa bashi? saboda ko bayan na tafi kada a bar kura a baya. Don comedy mun yanke shawara za a aura ma Amal. Ka gama cikin shegen? A zo a nana min? Ko ba za ka aure ta ba? To bara in kira Sarki Ali. Dama shirin da kuka yi kenan. Hello Sarki, zan zo Kannywood za mu yi wata magana ne. Duk sun da ido hudu da kai, wallahi sai na kashe ka. Wai yau ta kanwa ma za mu fara ne. Adam Zango ne. Adam Zango da kai za mu fara yau kenan. To Baba Buhari ya ce zai yi tazarce su waye suka yarda. Ani ma na yarda. Jakuna ne mu. Da me ka yarda kenan? Buhari ya maimaita. Subhanallahi sannu. Billahi lazi ba za ka shiga aljanna ba. To amma ai ya kamata ku canza ga Atiku Abubakar nan ga Tinubu nan ga Kwankwasa nan ku zaɓi ɗaya daga ciki mana. Mu ba za mu yi canji ba. Wannan ina ga ɓarawo ne. Saboda me ba za ku canza shugaban ƙasa ba na ga Buhari ai yanzu aikin yana mai wahala. Bari wankin gona ya kai mu dare ba mu shirya ba. Duk watsi. Bosho tun da Zango ya da tsintsiyan nan ya kamata mu ma mu faɗa cikin tsintsiyan nan. Mu share uwarka? To amma Bosho ai na ga tsintsiya tana da albarka. Albarkar uwarka za mu samu? Bosho ka daina rantsuwa na san Buhari zai iya saka koma APC nan. Wallahi ba zan koma ba. Bosho roƙo na ɗaya ne Allah ya dawo da kai a APC. Ko uban kawai a nauzan Najeriya wallahi ba za ka shiga aljanna ba. An bar shi ga Allah. To mi haka ni kyale shi zai ba abu Ai gune. na ne sai an hada shi da bulala 70,000. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Malam gasar rawa ce muke da ita butterfly. Idan kai na ɗaya za a baka kyautar lemu bobo. In kai na biyu za a baka kyautar omo. In kai na uku za a baka kyautar kwalin biskit. Ai kawai na kwamushe su duka na iya. Za ka iya gwadawa yanzu. DJ, same sauti. A dakata. Haka ma yayi. Za mu neme ka. Assalamu alaikum. Malam dama gasar rawa ce muke da ita butterfly. Idan kai na ɗaya za a baka kyautar lemu bobo. Idan kai na biyu za a baka kyautar omo. In kai na uku za a baka kyautar biskit kwali ɗaya. Kaɓa in dai wadda ne an gama na iya ta sosai. Za ka iya gwadawa. DJ. Wannan butterfly ce kake yi koko? Shikenan ba matsala za mu neme ka. No shocking, no readme, no problem. Idan kai na ɗaya za a baka kyautar lemu goma. Idan kai na biyu za a baka kyautar goma. Idan kai na uku za a baka kyautar kwalin biskit. Wow, you're nice, wallahi, brother. Za ka iya fara. Wata rawa kake so? Butterfly. Oh, no problem. Abin yi zai. Ya isa haka. A jagabari na kashe kamfanin wallahi da rawar. A za mu neme ku yanzu.
Okay, na zo na ɗaya kenan. Za mu neme ka. Oh, to ba no problem, no shocking, brother. Sai an jima. Yawa, kai calling dina. Assalamu alaikum. Mun wa alaikas salam. Dama gasar rawa ce muke da ita butterfly. Okay, rawan da muka kirkira zaka ce. Yawwa. In kai na ɗaya za a baka kyautar lemu bobo, in kai na biyu za a baka kyautar omo, na uku kuma za a baka kyautar kwalin biskit. Gaskiya kyautan da ya taya min kankanta, amma duk da haka zan ba mara kunya. Dama kai ne las. Ni ne las zan ba ku mamaki. Shikenan. DJ. A sakan min sauti. DJ. To hakan ma yayi. Yanzu yaushe za a ban kyauta ta? Za mu kira ka kome kenan sai an tsaya an tantance sannan. Ina jira. Shikenan. Ni ga never die. Never die. Godiya niki. Never die. Ido me ka gani? Ban ga kyau a makanta ba. Saboda me? Ban sani ba. Tun mahaifina yana da rai. Yanzu kuma bai da rai, to ka taya shi da addu'a. Allah isa wake. Ya haƙuri Alhaji, ya haƙuri. Zaka rama ne? Jama'a ku sa baki mana ya haƙuri, kai ka ce da duka. Ya haƙuri Alhaji, ya haƙuri. Alhaji ya je ya tara taron zana'idai. Me yake damun yaron nan? Hauka mana ke damun ya. Kuma wai ya je ya zidda abincin a kwata. A kwata? Da rashin mutunci ya zuba abincin a kwata? Kai, wannan yaro ba shi da mutunci. Wannan wace ce? Kamayya wannan wace ce? Wadda zan aura ce. Kuma a ɗaki kai kaɗai da ita? Mun zo muna magana ya za a yi buɗar kai, ya za a yi wajen sa rana, ya za a yi wajen sa lalle. Shine muka zo muke magana ya ta ina za a fara. Karuwa dai ka kawo kawai. Ke ta ciki zai. Ki tsaya dan girman Allah. Na sha tabile. Kuma yanzu abin da zan gaya maka daina cewa za ka sayar da masallacin nan, ka haƙura ka kyale masallacin nan a dinga yin sallah a cikin ana samun lada. Gaskiya masallacin nan sai na sai da shi, Allah ya gani. Dan wannan masallaci shine arziki na. Saboda me kace haka? Shine wanda in na siyar nake ganin zan samu wani abu. Masallacin? Masallaci ya zo a kurosin kan titi. Ai haƙuri. Ni sai da shi kawai zan yi. Zan baka kuɗi. Kuɗin da zaka ban ba za su yi min arziki ba. Wajen fa ban sai da masallacin nan ba fa. Ina ga mutuwa zan. Haka zaka ce? Me kike nufi? Kamayya. Me kike nufi? Kamayya. Kai. Yau Alhaji haka kawai zaka dinga mai. La. Babu mai kyau kamar annabinmu mai tsafta, Allah yana yawan zancen ka. Babu mai kyau kamar annabinmu mai tsafta, Allah yana yawan zancen ka. Babu mai kyau kamar annabinmu mai tsafta, Allah yana yawan zancen ka. Allah ka bawon kanan ƙauna ta sanya yana ta shauki saboda san ɗan gata da jikoki na shi da sahabbai na shi. Allah yana yawan zancen su dan kai ne, Allah yake yawan zancen su. Ya Rasulallah, Malam Abdurrahman, Malam Isu, na zo da zancen ƙasidata. Babu mai kyau kamar annabinmu mai tsafta, Allah yana yawan zancen ka. Yabanka ne zai wanke daudar cikin jikina. Ya Rasulallah, barka da sauka annabin mummunai mai tayar da mutacce da izinin Allah. Barka da sauka alkhairi na bayi, barka da sauka ya rahama ta bayi. Gani fadar yabanka annabi na ina ta allazi washi. Babu mai kyau kamar annabinmu mai tsafta, Allah yana yawan zancen ka.
Fatima yau ma na zo da baiti na ki sarauniyar mata ba kamar ki cikin mata wajen asali da kyau annabinmu ne a gaban ki malicci na da kanshi yana faɗin haƙuran ka ya Rasulallah Allah ka ji kan fadar bege na Kano ya nuna wa annabi nasu babu mai kyau kamar annabinmu mai tsafta Allah yana yawan zancen ka ta ce kuce akan waini ne nike yaban annabina Allah yana sassautawa bayi ne saboda kai manzona saboda kayi fati duniya take ta yin gudu ya ma'aikina saboda kayi fati malamai suke zancen kiyama ya mace cina babu mai kyau kamar annabinmu mai tsafta Allah yana yawan zancen ka zance naka sai in ji jiki ya sanyi ambatan ka idan zan yi shi sai in ji ina ta rangaji sai na zauna saboda girman ka ya Rasulallah suturar ka ce suturar bayi aili kafani ce ya Habibullah babu mai kyau kamar annabinmu mai tsafta Allah yana yawan zancen ka zuwa ya ma'aikina sanni da zuwa ya macecina Allah yana zancenka annabawa suna zancenka mala'ikun suna zancenka aljanu suna zancenka rahama yana zancenka ruwa yana zancenka duwatsu suna zancenka ne dan su iske ceto naka salahan bayi suna zancenka mumunai suna zancenka dan su iske ceto naka ya macecin mu babu mai kyau kamar annabinmu mai tsafta Allah yana yawan zancen ka mutattu suna barka da sauka annabin Allah bare mu rayayyu annabin Allah saddaune ne yake kawo gaisuwa gare ka babu mai kyau kamar annabinmu mai tsafta Allah yana yawan zancen ka babu mai kyau kamar annabinmu mai tsafta Allah yana yawan zancen ka babu mai kyau kamar annabinmu mai tsafta Allah yana yawan zancen ka da farko dai sunana Hassan Umar wanda aka fi sani da mai tashi an haife ni a jihar Katsina a Funtuwa local government na yi firamare dina da secondary dina da a Funtuwa local government an haife ni wannan 1996 tabbas ina yin sana'ar babin salon ko kuma in ce babin aski kenan ko tabbas na fara sana'ar aski a 2014 na yi sana'o'i da dama kafin askin amma askin shi zama suka fi sani na da shi alhamdulillah mun samu jama'a daidai gwargwado ai ka san ɗaukaka ita ta Allah ce idan Allah ya ɗaukaka ka
ba wanda ya isa ya kwantar da kai. Tabbas ina da yaro sunan shi Abdul da kuma Anas. Alhamdulillah sun iya aiki daidai gwargwado sosai ma. Ga Ali Nuhu sarkin Kannywood mai baiwa ta kowane bangare har ma da masoya. Ga Ali Nuhu sarkin Kannywood mai baiwa ta kowane bangare yana da masoya. Ga Ali Nuhu sarkin Kannywood mai baiwa ta kowane bangare yana da masoya. Gashi godiya ta tabbata ga Allah mai ɗaukakar da ba ta misaltuwa, ga sarkin Kannywood mai masoya mara iyaka Ali Nuhu. La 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 la. Ga Ali Nuhu sarkin Kannywood mai baiwa ta kowane bangare yana da masoya. Ga namijin duniya mai tilin masoya baban Ahmad, gaya ɗan kallo a koda yaushe kai suke son gani sarki, saboda aktin ɗinka ya sha bamban da nasu sarki mai masoya. Gaya ka samu shaida wajen ɗaruruwan masoya, dan baka da bakin ciki ko hasada. Gaya kafu wancan mai yin kwalliya ya fita sai bakin ciki cike da zuciyar shi. Gaya sarki mai Kannywood wajen bautar ubangiji na ai ba shi da wasa. Gaya da an kira sallah ko ana wajen shirin fim zai ce aje ayo sallah sannan a dawo. Gaya da shiga ake so ta nasuwa ga baban Ahmad Ali Nuhu. Ga Ali Nuhu sarkin Kannywood mai baiwa ta kowane bangare yana da masoya. Gaya sarki Ali Nuhu inda zai kawo mutum Kannywood. Gaya inda zai ci alaba da sa'a sai duniya ta yau da kai. Gashi sarki mai Kannywood in ba ku manta ba shi ya kawo Maryam Yahaya Kannywood. Gashi duniya tana yawa da ita har tana zamani. Gashi sarki Ali kaga gari sauran daraktoci wajen iya shirya fina-finan Hausa. Gashi ya kakkawo jarumai da yawa Kannywood. Gashi duniya tana yawa da su. Gashi inda ayo fina-finai masu ma'ana ne ba kamar sarki Ali. Gashi masoyan ma suna faɗi ayi. Gashi ko da yaushe sarki mai Kannywood yana da daba kwakuni. Sarkin Kannywood mai baiwa ta kowane bangare yana da masoya. Gashi dan matashin ya
sarki Ali ne ga sarki naɗin Allah Ali baban Ahmad gashi sarki mai martaba sallama ya yawa Abdul Diwan ya amsa gashi duniya tana yawa da Abdul Diwan gashi sarki mai jama'a mijin sarauniya mama ga yaya Ahmad mama ga Ahmad ga 'yan shirin fim a ko'ina amma sarki Ali kai musarata gashi Umar ɗan Sharif mai waƙoƙinsu ya fi kowa ya salo a waƙoƙinsu gashi shi ma ɓangaren fina-finan Hausa ai yaran sarki Ali ne gashi Lawai Ahmad shi ma ɓangaren fina-finan Hausa shi ma ai yaran sarki Ali ga Aliyu sarkin Kannywood me baiwa ta kowane ɓangare yana da masoya ga Aliyu sarkin Kannywood mai baiwa ta kowane ɓangare har ma da masoya ga Aliyu sarkin Kannywood me baiwa ta kowane ɓangare yana da masoya Allah ka ban baiwar faɗin zance na ɗan Amina da jikokin gidan ma'aikina alihi da sahabbai duk kuna cikin waƙena na sa shehu Barhama shehu Inya duk suna cikin waƙena kowa ka gani a cikin ma'aikin Allah yake ci da koko na ma'aiki ka ji ta Husaina kai ne ka cancanta dukkan rayayi da mutattu su mi kokon barana su zuwa gare kaya ma'aikina ina zancen ka ga gonina mijina na Khadijatu sarautar cikin annabawa a cikin ma'aikin Allah yake ci Allah ka ji kan kakata wadda ta nuna musu kaɗa ta da annabin rama malam mutala Ibrahim ya ce saddaunan ma'aiki ka gaza wajen yi wa ma'aiki na kai hidima Allah ka ji kan halifa Ibrahim su suka ba da gudunmawa wajen gina Ibrahim na shaida sannan halifan yanzu shi ma mai kaunar hidima ce ta ma'aikina malam Abdurrahman Adikatul Qur'ani shi ma masoyi ne na annabina malam Isuhu malam Ghazali malam Umar sun ce in gaishe ka annabina kowa ka gani a cikin ma'aikin Allah yake ci a ranar ne ga kishi ga yunwa ba ruwan sha ma'aikina shi da yace tambayi a ranar kowa ta kai a ranar ne mahalicina zai ce ma'aikina menene damuwarka ma'aikina zai ce mahalicina damuwa ta al'umma nawa mahalicina zai ce ma'aikina na baka damar kai ceton duk wanda ka ga dama da yayi ceton za a koma baki na hisabi kowa ka gani a cikin ma'aikin Allah yake ci
a bakin komi yake ba mu ji tsoron mahalicci na mu so ma'aikina maƙwabtana sun ce banda ilimin sanin ma'aikina su manta Allah ne ya bani baiwar shi ya ce in faifin sai dai ta kasance galabulan alkhairi me yaya dukkan shiri ma'aikina shine bayi suke cewa annabin Allah baban na Fadimatu farin cikin bayi Allah na roke ka ka banni in kasance da sawun kafar takalmin ma'aikina sarkin duniya da kiyama annabin Allah ka gani a cikin aikin Allah yake ci ba dan shi ne ba za mu san cewa akwai Allah ba dan shi ne ba za mu san cewa da Qur'ani da hadisi ba dan shi ne ba Allah ba zai kyale mu ba dan shi ne ba kazantar da ke jikin halittu da zunubai ba su gogewa ba dan shi ne annabin Allah ba za mu tsira ba dan shi ne ba za mu san cewa akwai sallah ba dan shi ne ba za mu samu yanci ba ka gani a cikin aikin Allah yake ci kowa ka gani a cikin aikin Allah yake ci annabin rama saddauna ne yake kan shiga kowa ka gani a cikin aikin Allah yake ci kowa ka gani a cikin aikin Allah yake ci kowa ka gani a cikin aikin Allah yake ci kowa ka gani a cikin aikin Allah yake ci a rika fara kana da masu rashi ba ka ɓata rai
ta annabi ce hujja da za mu je da ita a filin kiyama. Allah ya yanta mu ne mu samu raba wuta ne. Yan uwana soyayyar annabi ce hujja da za mu je da ita a filin kiyama. Allah ya yanta mu ne mu samu raba wuta ne. Allah na durkusa da gwiwoyina ina roƙonka ka bani ka ƙara muni da sayyada Amina inda masu turcin bai da sayyadi Abdullahi ya Rasulullahi. Ya yan uwana soyayyar annabi ce hujja da za mu je da ita a filin kiyama. Allah ya yanta mu ne mu samu raba wuta Allah ne. na ƙara gangarowa da kokon barana ka sa in rikice in mauce a cikin soyayyen ya Rasulullah inda na ganin komi sai kai ya shafi hula ne. Ya yan uwana soyayyar annabi ce hujja da za mu je da ita a filin kiyama. Allah ya yanta mu ne mu samu raba wuta Allah yana son ka yana son me son ka yana son me yabanka bare ni bawanka kaskantaccen nan me yawan zunubai ne ni kuma mai rauni ne ni. Ya yan uwana soyayyar annabi ce hujja da za mu je da ita a filin kiyama. Allah ya yanta mu ne mu samu raba Da wuta jikoki ne. na shi da ahali na shi da ƴaƴaye na shi ni ina ƙaunar su. Shak Malam Isuhu sarkin kara, Shak Malam Abdurrahman, Shak Sa'ida anti marigayi ne da hajiya kakata hajiya gwamnati. Allah ya ji kai nasu ya kyautata makwanci nasu. Na dawo ne karan ta'aziyya ta su Ya ne. yan uwana soyayyar annabi ce hujja da za mu je da ita a filin kiyama. Allah ya yanta mu ne mu samu raba Shehu wuta ne. Tijjani, Shehu Barhama, Shehu Inyasi, kuna cikin tafiyar musulunci na ne. Malam Murtala Hibzu, Halifa na yanzu ina godiya Ya ne. yan uwana soyayyar annabi ce hujja da za mu je da ita a filin kiyama. Allah ya yanta mu ne mu samu raba wuta Allah ba wai ne. talaucin da ya addabi zuciyata bane yasa nake yawan zubar da kwalla bane. Ina yawan zubar da kwalla ne na yan uwana musulmai da ake yawan kashe su. Shugabanni na da sarakuna na sun kasa cewa Ya komai. yan uwana soyayyar annabi ce hujja da za mu je da ita a filin kiyama. Allah ya yanta mu ne mu samu raba wuta An zagi ne. sarkin kyau da tsafta sun kasa cewa komai. Bare mu al'umma na shi masu rauni dan ana ci mana mutunci ana cin zarafinmu ana kashe mu. Mu daina damuwa ne Allah yana tare da bayi na shi ne. Ya yan uwana soyayyar annabi ce hujja da za mu je da ita a filin kiyama. Allah ya yanta mu ne mu samu raba Sai ya wuta da ne. batula ce za ta yi mana jagora izuwa wajen mahaifina ta a rar kiyama. Mu samu ceto na shi iya mu bayi ne. Kai ne Allah ya kage ka kafin Allah ya kage komai ne. Kai ne silar bayi kafin Allah ya halicci bayi shi. Kai ne ka zo da rahamarka kafin Allah ya halicci rahama ne. Kai ne ka zo da hasken ka kafin Allah ya kage haske ne. Kai ne ka zo da baiwar ka kafin Allah ya kage baiwa ne. Kai ne ka zo da kyawun ka kafin Allah ya kage kyawo ne. Kai ne ka zo da kyawun da yake sa masu kyawo wuya ne. Wane ne ya kira wata ya sauko ya ce labbaika ya Rasulullah in ba ma aiki da ba. Ya yan uwana soyayyar annabi ce hujja da za mu je da ita a filin kiyama. Allah ya yanta mu ne mu samu raba Ya mai wuta gidan ne. kubara Saddaune ne ya zo da baituka na shi ka kula da shi ya samu raba Ya wuta yan ne. uwana soyayyar annabi ce hujja da za mu je da ita a filin kiyama. Allah ya yanta mu ne mu samu raba wuta ne.
na farko kai ne manzo na ƙarshen zamani wanda Allah ya baiwa tutar yabo da ta ce tambayi a da kiyama ya shugabana. Yan uwana soyayyar annabi ce hujja da za mu je da ita a filin kiyama. Allah ya yanta mu ne mu samu rabauta ne. A rayuwa kowa da irin nashi, wani hakan ne mai ilimin nashi, boko har arabic baya fashi. Ba zama mu tashi mu nema ma zama, ba ma zama ko ma karfi yau zama. Allah dan tashi nan kawai titi ake wani haka Allah. Don comedy mun yanke shawara za a aura ma Amal. Ka gama cikin shegen a zo a nana mun Ko ba za ka aure ta ba? To bara in kira Sarki Ali. Dama shirin da kuka yi kenan. Hello Sarki. Zan zo Kaniwood za mu yi wata magana ne. Duk sun da ido hudu da kai wallahi sai na kashe ka. Mai girma shugaban kasa barka. Barka kai. Mai girma shugaban kasa al'umma tana cikin wani hali. An ce ana ta kai ba a ta kaya. Mutane sun ce mulkin ka ba a yi musu komai ba. Haka ake gani. To dama aka baka kayi abun da zaka amfana. Saboda me yasa ka ci ma kasa bashi? Saboda ko bayan na tafi kada a bar kura a baya. Mai sana'a labari ya zo min za a ma auren dole. A dakata laifin alinuhu ne. Wallahi ba za ta yiwu ba. Ko ba haka ba ne? Kwarai kuwa. Mu 'yan comedy mun yanke shawara za a aura ma Amal. Ka gama cikin shegen a zo a nana mun Ko ba za ka aure ta ba? To bara in kira Sarki Ali. Dama shirin da kuka yi kenan. Hello Sarki. Zan zo Kaniwood za mu yi wata magana ne. Duk sun da ido hudu da kai wallahi sai na kashe ka. Wai yau ta kanwa ma za mu fara ne. Adamu Zango ne. Adam Zango da kai za mu fara yau kenan. To babu har ya ce zai yi tazarce su waye suka yarda. Ani ma na yarda. Jakuna ne mu. Da me ka yadda kenan? Bari ya maimaita. Subhanallahi sannu. Billahi lazi ba za ka shiga aljanna ba. To amma ya kamata ku canza ga Atiku Abubakar nan ga Tinubu nan ga Kwankwasa nan ku zaɓi ɗaya daga ciki mana. Mu ba za mu yi canji ba. Wannan ina ga ɓarawo ne. Saboda me ba za ku canza shugaban ƙasa ba na ga Buhari ai yanzu aikin yana mai wahala. Bari wankin gona ya kai mu dare ba mu shirya ba. Duk watsi. Bosho tun da Zango ya da tsintsiyar nan ya kamata mu ma mu faɗa cikin tsintsiyar nan. Mu share uwarka. To amma Bosho ai na ga tsintsiya tana da albarka. Albarkar uwarka za mu samu. Bosho ka daina rantsuwa na san Buhari zai iya saka koma APC nan. Wallahi ba zan koma ba. Bosho roƙo na ɗaya ne Allah ya dawo da kai a APC. Ko uban kawai a nan Najeriya wallahi ba za ka shiga aljanna ba. An bar shi ga Allah. To mi haka ni kyale shi zai ba abu gure. Ina nan sai an hada shi da bulala 70. What? Babu matasan Najeriya fa babu aikin yi. Ina so kowa ya ji a jikin shi. Yanzu baba rigimar da ake a Sokoto me yasa baka je ba? To mutum ba sai ya sani ba zai je. Ke kana tunanin baka sani ba? Ba a sanar da mu ba. Yanzu baba abin da aka yi ana ganin yayi daidai? Me za mu yi fiye da wannan? Kayan majalisa